ka san wani abu? A ban san me kake so sauri. Gani ainihin yanayin dajin nan gaskiya nake tunanin amma ka dai ga malam ya ce yana da matuƙar haɗari ko ba haka ba to kaga kamata gaskiya dajin nan mu tsaya mu yi addu'a mu shiga ko ya ka gani Kai sai sani wannan addu'a ba. Sai sani wannan addu'a ba. Yamin za mu shiga dajin mun yi addu'a. Ko mu shiga kawai mu ba mazaje bane. Akwai abin da ya karhin mu. haka yin addu'a To mu zami da addu'a. ba gaskiya akwai kuskure Na wasu ne yake. tsakanin da ya na cikin ba za ka samu mu shiga daji Gaskiya tsari zan yi kawai. Wakai yi tsari he ka ce wanda aka daure mutu kuje koko a cikin shi. To sai tun su muke tafiya. Tun su muke tafiya. Kana zan yi tsari wani abu ne. Ko da wani ne na ya dai. To kai kai da ni ban yi. Haka kan wannan da ni ne bari mai shi ba ta. Ya sai bari ni tsari. Kai ba za ka je kawo tsarin kai, don ni ina nan ma. Za mutum yi sankari wannan uban daji a ce mutum ba zai yada ba. Ni na yi adai. Ni a gani Allah ne ya tsare mu. Amma ni gaskiya Na dawo. Ya sai ko. Wannan daji to da me ya kama wannan daji? na san shi da wani. Da wannan daji ma Mara ne ko za mu yi ta. kuma za mu yi ta.